Na farko Halima Yusuf Atete, wanda aka fi sani da Halima Atete, tana ɗaya daga cikin attajiran jaruman Kannywood. A 2018 Halima Atete ta zama jakadan kamfanin One Popcorn ko A1 Milk. Halima Atete ta bayyana cewa ba ta so namiji mai fuska biyu, mana makaryaci ko kuma mayaudari. Na biyu, Nafisa Abdullahi. Nafisa Abdullahi fitaccen jaruma ce a Kannywood kuma mai shirya fina-finai. Nafisa Abdullahi ta bayyana cewa Ali Nuhu a matsayin wadda ya fara yi mata fim a Kannywood. Sun haɗu ne a Bauchi wurin shirya fina-finan Turanci. Tana ɗaya daga cikin attajiran Kannywood. Aure lokaci ne amma sai da niyya. Ina da niyya, lokaci nake jira. Hadiza Aliyu Gabon, wanda aka fi sani da Hadiza Gabon, 'yar asalin kasar Gabon ce, jakada ne a kamfanin MTN da kuma Indomie. Hadiza Gabon tana ɗaya daga cikin attajiran Kannywood. Hadiza mai taimako ce, ta zama gwani a wajen taimako. Na hudu, Aisha Aliyu Samiya, wanda aka fi sani da Aisha Samiya, fitaccen jaruma ce a masana'antar Kannywood. Aisha ta bayyana cewa ta ɗauki harkar fim a matsayin sana'a, shi yasa tana jin daɗin fitowa a cikinsa. Ta fara fim a 2011 kuma tana zaman lafiya da kowane jarumi. Na biyar, Jamila Umar Nagudu, wadda aka fi sani da Jamila Nagudu, fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood. Jamila Nagudu ta bayyana cewa ba ta son auren mai kuɗi ko kuma talaka. Ta fi so wadda zai biya bukatanta da kuma ta samu lokacinsa su yi hira.